Aƙalla ma'aikatan jihar Kano su 4,000 da gwamnatin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta tsawaita wa'adin aiki ne ake sa ran za su yi ritaya a ranar 1 ga watan Disambar 2024. Gwamnatin jihar ta ce ta kammala bincike da tantance ma'aikatan waɗanda aka yi wa ƙarin wa'adin aiki bayan sun kai shekara 35 suna aiki ko kuma suka kai shekaru 60 a duniya. Idan za a iya tunawa dai, tsohon gwamnan jihar Ganduje ne asasa shirin tsawaita wa'adin aiki a jihar, inda ma'aikata za su iya ci gaba da aiki har na tsawon shekara 5 bayan sun kai lokacin ritaya. Sai dai kuma bayan gwamna Abba Kabir Yusuf ya tsare kan karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 ne ya soke wannan ƙudurin, sannan ya yi umarnin a dawo da shekarun ritaya shekara 35 ana aiki ko kuma shekaru 60 na rayuwa a duniya. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban ma'aikatan jihar Abdullahi Musa ya ce bayan an soke ƙudurin ne aka kafa kwamitin domin ƙididdige adadin ma'aikatan. Bayan bincike ne kwamitinmu ya gano cewa kusan ma'aikata 4,000 suke cikin wannan tsarin, amma za su yi ritaya a ranar 1 ga watan Disambar 2024. Wannan na nufin a ƙarshen watan Satumba za su miƙa takardar ajiye aiki, inji shi kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Sai dai Abdullahi Musa ya ƙara da cewa gwamnatin ta shirya maye gurbin da za su bari bayan sun yi ritayar.